mashinan nan unguwan nan naji shiru ne tun azina tsayin gurin nan gaskiya har na gaji wallahi da tsayawa kin sai dai wai assalamu alaikum dan mata labari ya gida alaikum salam madam kai hakuri ko ban da canji sorry yo kamar ya baki da canji ni fa mugun mai kudi ne a garin nan kin san ni mugun gaye ne a garin nan bala'i yayi ne ake karki jikin wani damu in dai magana kudi ne anan ba komai sun zauna a haka menene babu a gayu ba ta gani da kyau ne to ai saboda zama da yawa da kike a cikin gida ne daga ganin ki dama ba wai irin ne shiga nan din nan bace ba ta ganki kallon kyamara ba a ina ne ba a gani na ni da har a jikin ne da omo za ki rinka gani ana manna na NAWA4U wannan motar ma da kike gani daga gidana ta fito ko ba ki ga ta inda na bullo ba Allah ba ki gani ba gaskiya ne kace ta faɗo gidan sauki sosai jikin wani damu kaga tsayi wanda nake a nan wallahi dama POS zan cire kuɗi kaga tuna kace a cikin motocinka ɗaya daga cikin ma har sun fito to dan Allah ku za min alfarma a kira direba maganar direba ne to da data a wayarki data kuma oh no kin san yanzu an kawo wani sabon new version na zamani wanda in kana da data kakan iya kira kai browsing kai uploading har mota ana siya yanzu ta waya karki jikin wani dama in kina da data dan ba na aran waya take sai in dan tabo direba na ba komai bane ba kai baka da waya ne na bar wayan a gida kin san yawo da waya ba namu bane mu ba su ya ko ba haka bane ana ana kula da ita kanta waya yanzu kawai ina so ki fahimce ni nake saurare ni dan in gama yada manufofina kamar yadda dai ne miki bayani ikon alshiwa wayan kansa ai sai da kulawa ke kanki zaki samu cikakkiyar kulawa nan da wani lokaci karki damu fa gaskiya ne maganan direba a bashi zan dan taka miki raka ki zuwa inda zaki je ba wani abu bane kin ga muka dan yi struggling ke ma girman ki ya ƙara a cikin ga kalan kyamara ko ba ka ba a matsayin ka na mai mota karki ji komai ai dole sai da dan wasa jini ai maganan takawa bai taso ba idan ka niyya mun alheri zaka kaman transfer kaga da matsayi wanda nake a nan gidan antina zan je wallahi haihuwa ta yi ana so foto Allah ko kaga ya kamata ka dan turo min wani abu kamar transfer jan dan ciren siya mata buhun shinkafa su taliya da irin jarkan manja haka da sauransu kaga ai ka taimaka ita za ta je sosai gaskiya kaga matsayin ka na big man yanzu ne lissafin da kike buhun shinkafa da jarkan manja kika ce ko man gida ko sai kuma ainihin irin ƙarin ragon suna da zaki kai to duk ba mai matsala bane amma za a kashe kamar nawa 100 zai yi no na fahimci lissafin nan naki ba irin na mutane bane kin gani barin dan ƙara sabire ne sai an jima NAWA4U din kenan ai ba zan bari kai na ya kulle ba no kai mutumin zai rena wa hankali ya tsaya ya bata min lokacin abu amma zan yi magani na sake ganin fuskar su ko kai wannan yarinyar ba ta da hankali wannan lissafi ai ruwan kai na zaki kare to NAWA4U dai it shock you sorry yo